Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa cikin sabon littafinmu mai suna haƙƙi, wanda Rahama Ramalan Zaria ta rubuta ni 'yar fitan Zazzau zan gabatar muku. Wannan littafi ya ƙunshi rayuwar yau da kullum, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ilmantarwa, domin marubuciyar ta yi ƙoƙari ƙwarai wurin ankarar da al'umma kan halin da mata suke jefa kansu bisa ga zuwa wurin bokaye da yarda da abin da bokaye suke yi da imani da su, wanda manzo ya tabbatar mana cewa duk wanda ya je wurin boka ba za a amsa ibadunsa ba har na kwana 40, idan kuma har ya gaskata shi to ya kafirta. Amma da yawan mu mun yarda da bokaye, muna zuwa gurin su domin biyan bukatan mu, mun kasa gane cewa ba wani mai biyan bukata sai Allah. Abin takaici a wannan zamani namu har da maza. Ku dai ku biyo 'yar mutan Zazzau cikin littafin haƙƙi domin jin wai shin ya take ne. Baba, tafiya za ka yi? Don Allah ka ce da ni, ina son zuwa gona irin ta ƙawata Hausi. Malam Mudi ya kalli 'yarsa ya ce, haba Indan baba, na ce ki zaman ki a gida, ba na son kina wahala. Ta makala ka faɗa ta ce, ni dai baba za ni, ina son in ga ina ɗebo kara ni ma kamar yadda 'yan matan garin nan ke zuwa. Malam Mudu ya ce, ke kin ga ke 'yar mai anguwa ce kuma 'yar lele, bai ci a ce kina zuwa gona ba, ki zaman ki, zan taho maki da tsarabar mangwaro. Indo ta fara kuka, kasancewar Malam Mudi baya son ɓacin ranta, yasa ya dafa kanta ya ce, to yi shiru Indan baba, taho mu tafi. Suka fito daga gidan suka kama hanya. Tafi Malam Mudi suke da 'yar sa mai kimanin shekara 8. Indo ta ce, baba ka ga jiya da muka tafi kasuwa a cikin gari, na ga an taso yara daga makaranta, sai ni ma na ji ina son in yi makaranta. Baba za ka sa ni ma a makarantar, sai ni ma in zama irin wannan mutumin da yake asibitin cikin gari, ni ma in rinka duba yara. Malam Mudi ya yi murmushi ya ce, to ai shi ake cewa likita. Indo ta ce, ha, ni ma in na yi karatu zan zama kamar sa. Ba jiya da muka je na ce masa ina son in zama irinsa, ya ce sai na yi karatu zan zama irin shi ba. Ni dai baba kawai ka sa ni a makaranta. Malam Mudi ya ce, anya Indan baba zan iya barin ki ringa tafiya ke kaɗai har cikin gari? Indo ta ce, ba sai mu ringa zuwa da Hausi ba. Malam Mudi ya yi shiru. Indo ta tsaya tana shirin kuka. Malam Mudi ya shafa kanta ya ce, menene na kukar? Ai ban ce ba zan saki ba, ki bari in muka dawo gona sai in tuntuɓi mahaifin Hausin ko zai amince. Indo cikin farin ciki ta kama tsalle tana murna, shi ko Malam Mudi sai kallonta yake yana mata dariya. Ya gama duk abin da ya dace a gonar, sannan ya ɗiba ma Indo 'yan ƙwararrakin kara ya dora mata a kai. Sosai take fara'a, tana cikin farin ciki. Suna tafe suna hira, a haka suka isa gida. Malam Mudi ya karbi karan yana kwala ma mai ɗakin sa kira. Ta fito da sauri tana masa sannu da zuwa, ya ce, kin ga duk wannan yawan karan fa Indon baba ta ɗauko. Kulu ta ce, ai duk kai kake ɓata Indo, dan ta ɗauko wannan har a ce ta yi ƙoƙari. Indo ta ce, ni bari ma in shiga gidan su Hausi in gaya mata ni ma yau na je gona na ɗauko ice. Ta fice da gudu ta bar iyayen nata na muhawara a kanta. Tafi muke muna hira, sanye nake da bakar doguwar abaya, hijab da alƙur'ani a hannuna, ina ta ma Hausi. Ita ma Hausi shigar da ta yi kenan, kasancewar shine kayan makaranta. Hausi ta ce, kai amma Indo wannan sabon malamin ya cika kalkala ko? Indo ta ce, ko Hausi? Hausi ta ce, ai jiya ma wata 'yar ajin manya malam kalkalization ta kira shi da shi, ni ko na zo wucewa na kwashe dariya na ce Allah ya ƙara. Shi ma Indo banda abinsa sai ya yi ta wani ƙagewa. Indo ko saboda dariya har da kwalla, sannan ta tsagaita. Indo ta kalli Hausi ta ce, haba Hausi, wallahi ni ban ga aibin malam Nura ba, domin ni ina son in ga mutum ya iya fitar da haruffa, sannan ai ba zai faɗi abin da ba shi bane, kawai tsabar iya tajwid ne. Gashi nan da nan ake iya karatun shi. Hausi ta ja dogon tsaki ta ce, ni kyale ni kawai, don kuna shiri ne shi yasa kike wani kwanzarta shi kina wani kare shi. Kaga mutum kamar wani mace sai shegen fi'ilin tsiya. Da haka suka rabu. Hausi na faman bambami, Indo na wata dariya.
Malam Mudi mutumin Fambeguwa ne cikin wani ƙauye na Saru ta gadar Buzaye. Malam Mudi shine mai unguwan garin, yana da mata ɗaya da ‘yarsa tilo guda ɗaya mai suna Aisha, amma mahaifinta yana kiranta Indon Baba, sauran jama'ar gari na kiranta Indo. Tun daga kanta basu ƙara samun haihuwa ba, yau shekara 12 kenan, kuma sai da suka shekara 5 sannan suka haifi Indo. Matar Malam Mudi Kulu da Indo take kiranta Inna tayi Malam Mudi ya ƙara aure, amma yaƙi, ya ce Indon shi ta ishe shi don da haihuwar yuyuyu gwara ɗa ɗaya ƙwaƙƙwara. Kasancewar Malam Mudi shine babba a gidansu, ƙanin shi Shagari sai Abu da Kaltume, shi yasa da mahaifinsu ya rasu aka bashi mai anguwa. Mahaifiyar Malam Mudi ta tsufa sosai don bata cika gani ba, kuma tana zaune ne a babban gidan. Mahaifiyar Malam Mudi mai suna Gwaggo Lanti tana matukar son Indo. Kulu ko ita 'yar asalin Kano ce, ta haɗu da Malam Mudi ne a kasuwa, ta je shi kuma ya kai hatsin shi kasuwa. Ita ɗaya ce mace a gidansu, sai yayyinta maza biyu, Bello da Balarabe. Mahaifiyarta da ƙyar ta yarda Kulu ta yi aure a Fambeguwa, a cewar ta yayi nisa. Iyayen Kulu suna zaune ne a wata unguwa Sallari. Tun Kulu na da shekara 1 a duniya mahaifinta ya rasu. Kana wuce gadar Buzaye zaka isa da Saru, da gidan Malam Mudi zaka fara karo. Gida ne mai shayayyen zaure da dalbejiya a kofar gidan. Idan ka shiga ta ɓarayin yamma zaka tadda ɗakuna 3, ɗaya ɗakin Malam Mudi ne, sai ɗakin Inna wato Kulu, sai ɗaya ɗakin hatsi ne ake ajewa a ciki da bayi a gefe. Daga gefe Malam Kalla maƙocin Malam Mudi ne, shine mahaifin Hausi, sai matarsa Kande da 'ya'yansa 6. Hausi ita ce 'ya ta 3, tana da yayyi maza 2, Auwalu sai Abuba, sannan ita sai ƙannenta mata. Malam Kalla mutumin kirki ne, yana da haƙuri ƙwarai, shi yasa zaman shi yayi daidai da Kande, don mace ce mai saurin fushi ga ƙyashi, amma saboda haƙurin shi baya dakata ta. Indo da Hausi tare suka taso, kuma tare suke makarantar boko je ka dawo suke, suna kuma zuwa hadda a cikin Fambeguwa. A yanzu izifinsu 30 da makarantar Islamiyya mai suna Nurul Huda. Sati 2 ya rage su koma hutun zangon ƙarshen shekara, wanda in sun koma za su shiga JS2 a makarantar 'yan mata da ke Fambeguwa. Indo ta so makarantar kwana da ke tudun wadan ɗan Kade a Kano, saboda tana yawan jin makarantar ana faɗinta a rediyo. Allah ya sa mata son shi. Barar da ta ji an ce Larabci ake koyarwa da Turanci, amma saboda yanayin ƙauyen su, sai mahaifinta ya bata haƙuri, domin je ka dawo ba sai da suka toshe kunnuwansu, don cewa ake suna yawo. Zagi kam suna shan shi saboda halin mutanen karkara. Lokacin da suke aji 3 a makarantar firamare, aka mai da su aji 5 saboda suna daga cikin ɗalibai masu hazaƙa, gashi suna da girman jiki, gashi cikin ikon Allah yanzu har sun je JS2. Shigar su JS3 first time yau Litinin. Indo da Hausi sun isa makarantar bokon su a makare, kasancewar a kafa suke zuwa. Gashi kayan makarantar nasu baya rabo da wanki da guga, duk da 'yan ƙauye ne. Suna isa suka tarar da wata senior Farida na duty. Ta kalle su sama da ƙasa ta watsar, ta ce, where are you coming to school in late? Suka yi shiru, sun ji abin da ta ce, sai dai ba za su iya bata ansa da Turanci ba, amma suna ji mayarwa ne matsala. Indo ta zaro idanu tana kallon senior Farida. Ita ma Hausi ita take kallo, ta ce, ba ku ci abin da na ce ba ne? Ta ja tsaki ta ce, me yasa kuka zo makarantar a makare? Sai Indo suka haɗa baki suka ce, ai a ƙasa muke zuwa, kuma da nisa daga nan. Senior Farida ta ƙara jan tsaki a karo na biyu, ta kalle su ta watsar, ta yamusa fuska ta ce, yangality without education is a vanzality, even like a pretty zinta. Suka yi shiru. Ta ce, oya, carry bucket and go wash and go you wash the toilets. A'a, ita ma dai turancin gaya nan. Suka ɗauka suka wuce. Tun daga ranar Indo ta dage da sai ta iya turanci. Kafin su Indo su gama jiniyo sai da ta iya turanci, saboda ta ƙudiri aniyar in dai tana da rai ita ma sai ta iya turanci kamar yadda take Hausa. Da taimakon wani malamin su, Malam Adamu, shi yake ɗaukar su Ingilish. Ta roƙe shi suna zuwa wurin shi ita da Hausi lokacin break. Gashi cikin wata 6 da taimakon Allah ta iya. Ita ma Hausi ba laifi. Suna time yanzu, karatu ba kama hannun yaro, saboda suna fuskantar jarabawar fita.
Yau ba kamar kullum 2:05 na rana sun taso daga makarantar ta boko suna tafe suna hira sun fita Fambeguwa sun yi kwanar gadar buzaye kenan sai su Indo suka hango wata dalleliyar farar mota kiran Finfed EOD sai daukar ido take yi. Hausi ta yi maza maza ta ce ka Indo ji wata mota can ni ban taba ganin irin wannan motar mai kyau haka ba. Kafin Indo ta amsa mata motar ta karaso inda suka bata wuri ta wuce. Indo kam ta yi nisa cikin tunani wannan lokacin wai tunaninta me wannan haɗaɗɗiyar motar ta shigo yi a ƙauyen Sky amma dai bata ƙarasa tunanin abin da take so ta tuna ba. Ta ganta a kwance a wuriya wato kwata da sauri ta miƙe tana waige-waige yadda aka yi ta faɗa kwatan dan ma Allah ya sa ramin ba ruwa a ciki. Sai ta ga wannan motar dab da ita ta tsaya kyam ta fara tunanin yadda aka yi bayan sun kauce ma motar har ta zo inda take bata sani ba. Ta tunkuɗe ta kuma bata ji zuwanta ba. Indo na nan a tsaye kamar gunki tana aikin tunani cikin sauri mutumin da ke motar ya fito ya zo wurinta yana cewa baiwar Allah dan Allah ki haƙuri na zo kauce ma wani maciji ne shine motar ta dan kwace min ki haƙuri. Kafin Indo ta yi magana Hausi ta ansa gami da rike ƙugu ta hau ruwan bala'i. Malam baka gani ne ko ko baka da ido ne iya kalli dan wulakanci inda ka jefa ta da ruwa ba bai motar ya ce baiwar Allah ku yi haƙuri ba da gangan ne ba. Hausi za ta ƙara magana Indo ta ɗaga mata hannu alamar ta yi shiru. Hausi ta ja tsaki ta ce ɗaki halinki kenan ai maki abu ki ƙi magana wata rana sai an yi maki abin da ya fi wannan. Mai motar ya numfasa ya ce baiwar Allah na gode baki ji ciwo ba. Indo ta girgiza kai alamar a'a. Mai motar nan ya ƙara cewa to ina ne gidanku in kai ku. Idan ta ce ka tafi kawai mun kusa. Ita kuwa Hausi saboda ta riga ta kule ko magana ta ƙi kaɗan take jira ta fashe. Indo ta ta suka tafi suka bar shi a tsaye suna tafi Hausi da cika tana batsewa haka suka rabu. Indo ta shiga gida ita ma ta shiga nasu gida. Sagargari suna yo kwanan gadon buzaye suka ƙara ganin motar jiya ta fito da saru yana ganin su Indo yayi fakin suka yi kamar basu gan shi ba za su wuce ya ce sannunku da ɗauke kai yan ƙannena shine ko gaisuwa babu sai ku wuce abinku. Suka wayance suka ce ka yi haƙuri ba mu ganka ba ne. Ya yi murmushi sannan ya fito a motar ya zo suka gaisa ya nuna Indo da ki ɗin mota ya ce wai har ina makarantar take don na ga alama a ƙafa kuke zuwa ba nisa ne. Hausi ta ce wannan tambayar duk mu kaɗai wanne za mu amsa wanne za mu bari. Ya buɗe hannayensa ya ce duka. Suka yi dariya. Hausi ta ce cikin gari makarantar take bayan kasuwa ko ba nisa sosai tafiyar awa guda ce daga nan zuwa can. Mai motar ta ce au a nan Nasaru kuke kenan wani gida. Indo ta ce ka san duk gidajen ne. Ya yi murmushi ya ce na dai san wasu mai bi a dace. Hausi ta nuna Indo ta ce ita gidan mai anguwa take ni kuma makota muke ga gidanmu ga gidansu. Ya ce well ai ina zuwa gidanku kullum da yamma. Ya nuna Indo da ki din mota amma ba mu taɓa haɗuwa ba. Ya kalli Hausi ya ce mene sunanku. Cikin sauri Indo ta taɓo Hausi ta nuna mata Auwalu yayanta da ke tahowa cikin sauri. Indo ta ce sunana Indo sunanta ita kuma Hausi. Suka yi gaba da sauri ya kalle su ya yi murmushi sannan ya tada motarsa ya tafi. Washe gari haka suka gan shi yana tsaye akan kwanar gadar buzaye. Indo ta taɓo Hausi ce ke wancan kamar mai motar nan karab a cikin kunnen shi kafin Hausi ta yi magana ya ce ni ne. Yana murmushi amma ba sunana mai mota ba sunana Ahmad M Kabir. Ya ce well daga makaranta kuke. Suka ce ya ce ajin ku nawa. Hausi ta yi maza ta ce kai dai ka cika tambaya. Ya yi dariya ya ce ko. Suka yi shiru ya ƙara cewa mai aka koya muku yau. Hausi da ta riga ta kosa da tambayar ta yi shiru. Indo ta ce da lissafi sai ya kabe ta da cewa ashe ke malamar lissafi ne zaki dinga koya min ko ba haka ba. Ta yi murmushi ta sunkuyar da kai kawai. Sai da su Indo suka jera kwana 4 ba sa ganin mai motar nan wato Ahmad M Kabir. Sai a rana ta 5 suna shan kwanar su suka hango motar sa na tahowa sun fara sabawa ga yaro da idan kana mashi kyauta yana ƙara son ka da far'a suka tsaya har ya ƙara so. Suka ce sani ya Ahmed ya ce iye har na zama yaya. Suka yi dariya ya ce kun rabu da gani na ko wallahi dama abba na ne ya turo ni nan garin domin gina wata masana'anta da za a yi na hatsi kuma ni ma kwana 2 ina ta binciken wadda za su yi aikin cikin sauri shi yasa kwana 2 bani zama don abba na ya ce lallai in tabbatar an fara aikin
an fara aikin kafin in tafi, to dama ni ma hutun ƙarshen shekara na ɗauka, shi yasa har na sami damar tsayawa mishi kan aikin, amma bana zama. To yanzu na san in na koma ba wani matsala, tunda har ma na samu aikin masu aikin. Yanzu na san hankalin Abba na da Hajiyata na kaina. Yanzu ma na ɗan bar wani abu ne na zo mu yi sallama da ku. Baƙo zai yi halinsa, da fatan kun yafe min. Suka kalle shi suka ce, ba kai mana komai ba, kai da kake ba mu kuɗi, ya za a yi ka mana laifi? Yayi dariya ya fito da 'yan naira 100 ya ba ma kowacce guda biyar. Suka fara mashi godiya, ya ce a'a ba na ce ku ƙannena bane, ba na son ina yi maku abu ku yi min godiya. Indo ta ce ai malamin mu ne na Islamiyya ya ce idan aka yi maka abin alheri, ko an baka wani abu, ko an yi maka wani abin kirki, ka yi ma mutum godiya. Ya ce well, ashe kuna karatu, ni zan tafi kuma gobe zan koma da safe. Hausa ta ce yaya Ahmed, gobe za ka koma, ba za ka tsaya ka kalli ban dashe ba? Ya ce yaushe ne? Ta ce gobe da daddare ne, ba sai ka tsaya ba, sai jibi ka tafi ba. Ya kalli Indo ya ce wai haka? Ta ce yana da kyau sosai, kuma in ka je sai ka bada labari. Ya ce garinmu da nisa, kun san Mina a Niger State yake. Suka girgiza kai alamar a ce well, to daga nan garin zuwa can wurin awa 6 ne, amma zan tsaya in kalla waya ake yi ne. Hausi ta ce 'yan mata ne da samari za su haɗu, gidaje 3 ne, ma'ana wai gado kamar gidan wanzamai, maharba masu duk dai za a haɗu, kowa ya abin bajinta. Duk gidan da ta yi ƙwazo, mai anguwa zai mashi babbar kyauta, kuma zai ba wannan gidan buhunan hatsi 6-6, kama gero, masara, dawa, shinkafa, gyaɗa da sauransu, duk buhuna 6-6. Kaji yadda ake. Ahmed yayi dariya ya ce har na ƙosa in kalla. Suka yi sallama ya tafi, su ma suka ƙarasa gida. Ƙofar gidan mai anguwa ya cika ya batse da 'yan mata da samari, sai dattijai a gefe. Karfe 9 na dare aka fara da masunta sun taho, mazansu da matansu, sai mace da namiji suka shiga daga cikin filin. Yayi wani juyi, mace ta gaishe shi, ya ce sai ni hadari sa gaban mutum ya faɗi, sai ni ɗacin mutuwa wadda duk wani halitta sai ya ɗanɗana. Sannan maharbi ya shigo bayan ya gama makan shi kirari, ya ce ɗacin mutuwa kake, ni kuma ni ne sauyan da nake warkar da cutar. Wurin ya ɗau ihu, ba su bari ya ƙarasa ba, faɗi suke ya ci wallahi ye. Wanzamai suka shiga suma, amma maza 2 ne kawai, kuma ba mace. Suna shiga suka fito da askake sun yi kamar suna wanzanci. Sannan ɗaya daga ciki ya ce sai ni kabari sabon yaɓe, sa gaban mutum ya faɗi. Ɗayan ya amsa da cewa kai ɗacin mutuwa kake, kai kuma wai mai warkarwa daga cuta, kai kabari kake sabon yaɓe, to ni kuma ni ne mutuwar. Kuma ni, kafin ya ƙarasa wuri ya ɗau ihu da sowa. Gidan wanzamai suka zo da ɗaya. Nan take Ahmed ya shige tsakiyar fili, ya shiga watsa musu kuɗi wanda bai san adadin shi ba. Karfe 10:30 na dare aka tashi, sannan 'yan matan ƙauyen suka ci gaba da gaɗa. Dama kullum sai sun yi, kuma sai karfe 12 dare suke tashi. Ahmed ya koma kusa da su Indo yana dariya, ya ce kai gaskiya wannan wasan ya burge ni. Me kuka ce sunan shi? Indo ta ce ban dashe. Ya ce to ni zan tafi sai wata rana. Suka dan taka mishi inda ya aje motarsa kamar za su yi kuka. Ya kalle su ya ce menene na damuwa? Wata rana zan zo in gan ku. Very soon ma ya kawo sweet ya basu, sannan ya tafi. Su kuma suka dawo filin gada suka ci gaba da waƙoƙin gada. Cikin ikon Allah, su Indo sun kammala junior secondary school cikin sa'a, har jarabawar su ta fito kuma ta yi kyau. Zaune Indo take a gaban mahaifinta da takardun sakamakonta, hannun shi yana duba. Ya kalli yarsa ya ce Indon baba, jarabawar ki ta yi kyau, Allah ya sanya alkhairi. Ta ce amin baba, amma ina so in ci gaba da karatu. Ya ce anya Indon baba, za ki ci gaba da karatu ne? Kenan kin san halin yadda mutanen karkarar nan suke. Yanzu kya ji surutu ya tashi. Ta ce baba kai haƙuri, in ka bi na mutane ba za ka yi komai ba. Ya ce haka ne, amma dai gaskiya Indon baba, karatun nan a haƙura da shi. In Allah ya baki miji ki yi auren ki, tunda kin ga ƙawarki Hausi ma sauran auren za ta yi.
Ta yi shiru, haka nan mahaifin nata ya ci gaba da janta da hira har ta saki ranta. Kwana uku da yin haka mahaifiyar Kulu ta kawo mata ziyara sun yi murna da zuwan Yakumbo. Kwanan ta biyu ta ce za ta koma da za ta tafi Tarwaki Malam Mudi ya bata aron Indo ta ɗan yi masa kwana biyu, kasancewar Malam Mudi yana ganin girman Yakumbo wato mahaifiyar Kulu shi yasa bai hana ta Indo ba. Ta sha kuka da za ta tafi, da ƙyar Malam Mudi ya lallashe ta bi ta suka tafi. Tarwaki Yakumbo ta shiga wurin Hausi suka yi sallama rungume da juna suka fito, suna a haka suka yi sallama. Yakumbo ma sai da ta yi kwalla don sun bata tausayi kamar ta bar Indon, amma kuma tana son tafiya da ita. To masu saurare, wannan shine wasa farin girki. Ku biyo da 'yar mutan Zazzau cikin littafin Haƙƙi na Rahama Ramalan Zaria. Ku ji wai shin wani irin rayuwa Indo za ta yi a wurin Yakumbo. Ku dai ku biyo 'yar mutan Zazzau don jin amsoshin ku.